Kai ni fa yau rigima nake so, tun ɗazu nake ta neman rigima amma na ƙi samu, amma in sha Allah zan samu daidai da ni bara ma in yi nan guraren. Ta nan ya kamata in bi yadda in samu. Kai wane irin sakaran banza ne, gidanku ba manya ne ba a koya ma tarbiyya ba za ka zo ka buge mutane, ba ka ji na? Dama ku masu kuɗin nan haka kuke to za mu yi maganin ku jahili da kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un don Allah ka yi haƙuri oga wallahi ban san kai bane ba. Don ubanka sai na ci ubanka. Kneel down don ubanka. Hello, sa oga ya ake ciki? Wani ne nan ke zagi na shine nake so ka zo ka taya shi ka ci uban shi. Oga an gama gani nan. Oga gani na zo. Yawwa ka tafi da shi ofis ka ci uban shi. To an gama. Kai taso. Shiga gaba. Kai zo nan buguwa za ka yi sosai. Kai don ubanka kawo wannan jikai. Don Allah ka kwace man wallahi ka bugu na za a yi. Ina ruwa na ko kashe ka za a yi, a dai ta karen nan ko in kashe ka. Da ka ce ba za ka gudu ba idan ban hallaka ka ba. Haba ɗan Fulani, sata ba ta da kyau, gaskiya abin da kai da ka kyauta ba. Yo ina ruwa na lallai ma kai ai Allah ya so shi ma ban kashe shi ba da yanzu na kashe shi, amma dai ka san ko mutum nawa ne garkuwa da su, ni fa babban ɓarawo ne sosai, lallai kai. Ko kai da na ganka da wani abu da na ƙwace, Allah ya so ka, amma ka san gaskiya ka san ni ban da mutunci sosai. Naji ya ce zai kira wani mato da shi da wanda ya kira su biyu zan haɗa in kashe, shi yasa jiran shi nake yanzu. Don Allah ka yi haƙuri wallahi kawai tatsuniya ce nake yi mai. Baba shi ne wannan. Kai wallahi kawai kuɗi ne ake badawa cikin wancan ɗan abin. Dole he na je na samo nau saboda ni ma ka a bayar da ni. Salamu alaikum malam. Ka bani kuɗin na ka ba wancan shi ma ni ma dan Allah ka bani akwai masu jira na. Dan Fulani. Dan Allah ka taimaka ka miƙo man nau. Kai sakarai ne ya ce ma sadaka ce yake bada ATM machine ne sai ka sa ATM card. Ƙarya ne sadaka ce ake bada ya aka yi ba wancan sai na ƙara tuntuɓar sa'ila bai ji ba. Malam don girman Allah ka miƙo man kuɗin wallahi buƙata ce ta kama ni shi yasa na zo wurinka ka miƙo man. Tun da baka ban sadakar shi kenan sai in tafiya ta baka san ladar.
kai wannan dan kurtun mugun munafiki ne. Sai da fa na roƙe shi bai ban komi ba, amma wancan na zuwa ya miƙo mai, to Allah ya isa. A'a ɗan Fulani, ina za ka haka? Na ranka da jikka kana ta sauri. Wallahi banki zani. Me za ka yi kuma a can bankin? Kuɗi ne zan kai banki ajiya, saboda ka san ai ban daɗe da siyar da shanu na ba, shi yasa sauri nake. To shikenan, Allah ya kiyaye. Hello. Ya kake mai gida? Lafiya lau nake. Wani ɗan Fulani ne ya taho da kuɗi zai tafi banki, so nake ku tare shi ku anshe kuɗin nan. To mai gida an gama. Inna lillahi. Kai, ina za ka ne? Tambayar ka nake, ina za ka? Menene cikin wannan jakar? Wallahi kawai ba komi cikinta. Ƙarya kake, ka gaya min ko menene cikinta ko kuma in harbe ka. Ba komi ciki. Amma dai lallai ku Fulanin nan akwai abin dariya. Yanzu nan naira 200 za ka kai banki kuma ka sa muka yi ta wannan abin, to ai kau. Ɗan Fulani, ka ga dai kuɗin nan shanunka ka saida don ka ja jari ko? To zan baka shawara ka samu ka kai kuɗin nan banki, amma in za ka je bankin ka samu 200 ka saka cikin jikka, sannan sauran kuɗin ka sa cikin hula, sannan ka tafi bankin. Duk yadda za a yi kar ka bari wani ya san da kwai kuɗi a cikin hular ka ji ko? Ai ni ma da na san haka ne da ban damuwa. Abin da yasa kuka na damu sosai, ai da ban ma damuwa ko kaɗan. Abin da yasa kuka na damu sosai, na sa kuɗin da ke cikin hulata za ku ɗauka. Kai kuma ware yanzu. You are very stupid, mugu. Sorry oga, don girman Allah zan iya sanin ko kai wane ne? Kyaf, lallai ma kai ofisa. Yoni duk garin nan ai ba wanda bai san abokin yayana kwamandan 'yan Hisba ba ne. What? Hisba? Kai, azumin nan gwali yake sosai, ana rana sosai, gaskiya ban iya zuwa zan in karya shi. Bar ma in je wurin Aliyu mai biredi in sau da lemon kwalba. Salamu alaikum mai biredi. A bani biredi na naira 400. Fantan nan akwai sanyi? Iya akwai sanyi. To har da fantan nan za ka bani ta 100. Na gode. Yawwa, kaga nan ba kowa,
sai in ci in ƙoshi in yi hamdala in koma cikin mutane ba wanda ya sani. Kai me kake shirin aikatawa haka? Karya azumin za ka yi? A'a, alwala zan yi. Dan Fulani ka ji tsoron Allah, ka taho nan da biredi da lemon kwalba za ka ci ka ɓoye wa mutane, to ai Allah na kallon ka, ka ji tsoron Allah duk inda kake. Na gode, ba zan ƙara ba, amma don Allah kar ka gaya ma kowa. To shi kenan. Matsalata da wanki kenan, komi a garkwai layi to, amma dai bari in daure in jira. Ka yi sauri ka hiddo ATM ɗin ka sa ka cire, ka ji ko? Mu gani. Wannan ai katin zaɓe ne ko? Duba ka gani. Katin zaɓe kuma? Eh. A'a, ɗan Fulani daga ina kake? Yo, daga gida ko? Amma dai alƙawarin nan namu da ni da kai har yanzu yana nan ko? Kana yin sallah yadda ya kamata ko? Ai ina yin sallah sosai ko ɗazuma na yi. To ka ci gaba da yi, haka ake so. Ai ina yin sallah sosai yadda baka tunani. Ina yin sallah sosai, ɗazuma ina sauri in samu sallah ban yi alwala ba. Ango gaskiya abu ya yi kyau sosai, taro ya yi. Allah ya sa alheri, ina ta ɗago ma hannu baka ganni ba, ka shige cikin mutane da yawa shi yasa. Gaskiya taro ya yi mutane sosai. To ɗan maƙaryaciya, ɗaga bikin fa aka yi, rasuwa aka gidan su yarinyar shi yasa aka ɗaga bikin, amma ka zo kana ta wani raina man hankali. Barka da zuwa gidan TV ɗin nan, wato Prince Twins TV. Muna maka barka da zuwa. Ina godiya. Ko za ka iya faɗa masu sauraro sunanka? Matsalata da gidan jarida kenan, munafukai ne, ko ina ruwanku da sunana. To shi kenan, amma dai masu kallon mu suna so su san ko shekarar kana ko? Shi kenan, to ni dai gaskiya ni dai shekara ta 30 kenan. To wane gari kake? GRA, Katsina Local Government, Katsina State. Nan ciki nake rayuwata. To wane abinci ka fi so? Ka gani ko ina ruwanku da abincin da na fi so? Ban sani ba, to gidan jaridan nan ba ku yi ba gaskiya. To me ka fi so a duniya? Duniya na fi son shanu sosai. Ga wata tambaya za mu yi ma, wai shin da garken shanu guda biyu da kuma aljanna wanda ka fi so a ciki, wanda kake so?
Na fi son garken shanu saboda ita aljanna sai ka mutu, su kuma shanu yanzu za a baka ko. A'a ɗan Fulani, kwana biyu ina ka shiga ne ka ɓace na bar ganinka. Kwana biyu ka ɓoye. To wallahi kawai ina nan ba inda na je. Wai ka ga wayar da na siya sabuwa tana da kyau, tana da daɗin amfani. Mu gani. Nan kuma ina ne ka shiga, kar ka shiga wani wuri. Google kenan na shiga, ko mi ka tambaye shi zai baka amsar shi. Yawwa, to tambayar shi yaushe zan mutu, kuma in na mutu aljanna zan shiga ko wuta, ka tambaye shi wannan. Kuma ka tambaye shi shekara nawa duniya za ta ƙara. A'a ɗan Fulani, ba fa irin tambayoyin nan ake nufi ba. Tambayoyi dai na kan gado waɗanda ka san dai tambayoyi ne waɗanda za a iya ba da amsar. To ka tambaye su yaushe zan yi kuɗi, kuma sannan ka tambaye su gobe me zai faru da ni. Ka tambaye su wa'annan abubuwan, in za su iya baka amsa, to shine na yarda da Google ne mai kyau. Ka ji ko? Kai ɗan Fulani, abinda ka san babu ciki su kake tambaya, kuma mu nan kar ka ma yi min sabo kuma ba kyale ka zan ba. Saboda na ga duk abinda ka babu su kake tambaya. Kai, kawo wayar nan da ke hannunka. Wai Allah, barcin wayarka da yanzu ya kashe mu. Gaskiya wayarka ta taimaka mana sosai, amma fa gaskiya barcin wayarka da yanzu ya kashe mu. Kai, abinda ma dole sai ka bani kuɗin waya ta kyaf. Ai wallahi ban yadda, saboda ai ba ni na bashi ko, ka bani kuɗin waya ta kawai. Allah ya isa wayata. Wato ainihin ku sabar da mana subscribe, sannan ku danna wannan wato ainihin ƙararrawa ta yadda za ku samu sanarwa ta musamman a duk lokacin da muka wato ainihin dole sabuwar ɗaukar.